kwalin noodles guda ɗaya sai ka haɗa mun da karat ɗin kwai ɗaya ka soya mu, amma kafin nan ka fara bani garwan shayi sai in yi sifin ɗin shi kafin wancan ya gama. Na yi. Boy Wado Mubarak Unique Begin Quincy Shug. yanzu ka kyala budurwar ka gobe ne in tare ta. Mace ta tsara namiji daidai ne ba yawa bane ba. Shagwaba a gaban sirkai wannan ba wani abu bane ba. Tsara hangoran daurin aure ba laifi bane ba. Ligi da kudin ajiya wannan ba hauka bane ba. Sadaka da kudin adashi shi ma ba laifi bane ba. Mai keke ka ne tirela ba ganganci bane ba. Akuya ta kashe zaki ba abun mamaki bane ba. Haka yayi kama da makocinka ba aibu bane ba. Sai na kyautar biliyan aki karba ba wani abu bane ba. Auren mace soja ta da kai da mutangara, kashe wuta da fetur, wanki da ruwan batir. To komai ya zama normal, abnormal ma is normal, ragar ma is a formal, kuma formal not informal. So ayi komai normal, abnormal din ma is normal. Ayi dating yaron a aure tsohon ma normal ne. Yar aikin hajiya ta wuri alhaji ma is normal. Ka yadda 10,000 ka tsinci 10 naira normal ne. Ki sai da gonar ki ta gado ki ba mijin ya aure. Ya rufe muku kyaure, kai rikici ya kare. Da ɗaya da biyu aka lissafi dariya aka ce wai ba so ba in faɗa ma kai ma ka faɗa min kulatar juna ba normal ba. Hasada dama ba ta da daɗi, ka bari na bari ba yawa ba. Harka ta snatching in babu caring, to ai babu fearing. A siyar da waya a siyo sim card ba shirme bane ba. Bashin makaranta ranar jarabawa ba hana ba. Ya fewa barawo in yayi sata ba laifi bane ba. Suna kwano a restaurant ai ba ƙauyanci bane ba. Babban yayanka ya wuri budurwarka in yana so. A sai da filinka a mai sadaki ko baka so. Bayan auren su ka je ka kai mata kayan girki, sai ta baka 20 ka je ka karɓo mata TSG. Toka ai komai ba komai. Yanzu a ce dai girman Kano ba sorry, duk girman Kano ba mai mota, duk faɗin Abuja ba mai miliyan 1. Kai wannan ba normal bane.